Hajiya Maryam muna gaishe ki. Maryam yar tafi da mai alfarma. Shalelan Hajiya Habinta. Yar lelan Hajiya Zainaba. Hajiya Maryam zaɓin mu kalruwa mamar Musa agogo sanu mai halin kwarai. Hajiya Maryam zaɓin ya farar uwa innar Musa agogo sanu mai farin hali. Mai dubban mulki mai tsirrai da tsaunuka aljabbaru arabanu basira. Wake uwar marayu Hajiya Maryam maman gogo mai alfarma. Gata na Hajiya Maryama gare ki tashi na amsa kira. Yar rashin Musa ya ruwa. Zakan ya gare ki ne take ne. Zama fitilar da ke haskawa. Maryam mai farin ne. Hajiya Maryam zakan ya farar uwa innar Musa agogo sana mai farin hali. Tattaka a hankali Hajiya Maryam sa'akin zarce. Kin zama labide asirin daki Hajiya Maryam mun fahimci ke bango ce. Daga makiyanki za su sha mamaki. Aiwa ilimi Allah ya baki. Addu'ar iyayenki ta zama ta haki. Ga kowa yana yaban halinki. Wayo antiya. Hai hai Hajiya Maryam zakan ya farar uwa innar Musa agogo sana mai farin hali. Hajiya Maryam zakan ya farar uwa innar Musa agogo sana mai farin hali. Hajiya Maryam yan wanki yanzu na shirin sanyowa. Maryam mai farin jini ya Hasiya ina gaishe ki. Hajiya na yi gaisuwa ya Murtala tafi da gwanin mu. Maryam mai farin jini ya Buhari ma ina gaishe ka. Hajiya na yi gaisuwa na gaishe ka Ibrahim yaya Ahmad ina gaishe ka. Hajiya Maryam zakan ya farar uwa innar Musa agogo sana mai farin hali. Wannan Hajiya sunayen kuni ba zan ki faɗa ba. Maryam mai farin jini sannan ni jarumi dan baiwa. Hajiya na yi gaisuwa sannu tukur ka shakata domin fuskar ka bata da kewa. Maryam mai farin jini Hannatu yar auta na gaishe ki. Hajiya na yi autar mama na gaishe ki. Sai ki sha shanin ki. Wayo Asiya. Haiwa haiwa. Haiwa haiwa. Taimakon ki ne yasa nake gaishe ki. Kin bangon su da bi shalasa gare mu kin jara gama. Mamar Musa bugoji. Duk sadar azurfa an tina an sani cewa ai ba za ta zarce gwalba. Musa bobo Allah raya mana kai yaro mai farin jini. Haiwa haiwa. Hajiya Maryam zakan ya farar uwa innar Musa agogo sana mai farin hali. Tallafi Hajiya Maryam kin baiwa marayu sai addu'a suke yi gunki. Asibitoci kina ta ziyara babu hukuncin tausayawa al'ummar ki. Hajiya Maryam baki da girman kai shine yasa nake ta yaban ki. Mai fara'a da taimakon al'umma.
Maryam wararan ma ke zama fitila da kirasawa jibo na yi gaisuwa. Hajiya Maryam zagayya farar uwa